Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim amma ba'd. Za mu muku bayanin akan fadlolin awa'il shahr zulhijja, farkon shahrul hijja na kwana goma daga gobe zai fara, kenan abubuwan da ya kamata a yi, kuma daga baya kuma za mu gaya muku akan ragunan da ya kamata mutum ko dabbobin da ya kamata mutum ya yi sallah da shi ya yanka su, kuma waɗanne raguna ne wanda ba so a yi layya da su. Kuma daga baya akwai mutane guda biyu sun yi tambaya, Umar da Bala mai nama, dukansu sun tambaya akan miras, su ma za mu bayyana muku cikin wannan bidiyon don lokacin namu abubuwan da yawa ne. za mu gama yanzu waɗannan amalul ashir al-awail min shahr afdalul amalul mustahabba fi ashir zulhijja. Babu kwanakin da suka kai su lada kwana goma nan, abubuwan da mutum yake yi yana yawaita samun lada, kenan ana ninki ladan nashi so goma. Duk abin da ya aikata na kirki sa ninka mishi so goma. Watu taufiya abuwabur rahma wal fadl, kenan ana bude kofofin rahama da kofofin samun lada, kenan shine wannan kwanakin goma nan Allah aqsama Allahu biha fi kitabihil karim wa ja'ala min afdalil ayyami ala al-itlaq. Kenan Allah ya rantse shi yace babu kwanakin da ya kai su duk a duniya, kwanaki goma nan na farkon shahr zulhijja na watan layyan nan. Hal suka ce kai yahi ƙarshen kwana goma nan na Ramadan, amma in daga dare ne babu daren da ya kai daren lailatul qadri. Kenan yana cewa wal fajri wa layalin ashir, kenan shine yake rantsaya da alfijiri da kwanaki goma nan na farko na wannan shahar na shahar zulhijja. Kenan dan wannan ne koyo ta yin abubuwa masu kyau. Jamhur duka sun yarda akan wannan. Annabi yana cewa ma min ayyamin amalu salih fiha ahab ila Allah min hazihi al-ayyam, yace babu kwanakin da ake yin ayyuka masu kyau wanda ya kai su lada kamar wannan kwanaki goma nan. Kenan abubuwan da ya kamata a yi abubuwa da yawa ne. Kenan na farko akwai sallah, kenan yawaita nafila, kuma da salloli ka yi muhafaza a lokacinsu, ka yi a masallaci, ka yi da sallar duha da salatul layl qiyamul layli, duka wannan ya kamata mutum ya aikata su. Kuma na biyu asiyam, kenan yawaita yin azumi a cikin kwana tara nan, halla banda ran sallah, Allah azumin arafa shi ma babu azumin da ya kai shi alada. Aka ce kenan wanda ba su ta yi ba haji su suna iya su yi azumin arafa, amma wanda suka kai haji su busa yin azumin arafa. azzikir wa takbir, kenan yawaita zikiri da yawaita ambaton Allah cikin wannan kwanakin goma nan. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamd, haka ake ta. Kuma yawaita yin sadaka cikin kwanaki goma nan, tunda duk abin da ka bada gaskiya don sadaka ne, Allah zai ninka maka so goma shi. Kuma kasratul qira'atul qur'ani, yawaita karanta qur'ani ko a da yaushe in ka samu, tun daga sa'in ka tashi, ko cikin mota kafin ka tafi gurin aiki, ko guri wani dai, ko cikin bulaguro, ka yawaita yin duk lokacin da ka samu ka karanta qur'ani, ko a daddare ne kuma, kenan ladan shi babba ne. Kuma alhaji da umra, kuma lokacin wannan kwanakin goma nan ana yin ayyukan hajji da ayyukan umra, kenan ya kamata mutane su yawaita ayyukan nan don su samu lada. Kuma lokacin da aka fi so azkarkin nan a yi shi da karanta Qur'ani, gaskiya lokacin sahe. Kuma salatu duha an san shi ne da karfe 9 ko 10 ko 8 waɗansu gurare ake yin shi, kenan mutane su yawaita yin waɗannan abubuwan. Kenan ka yi yawan istighfar, kuma silatul rahama,
ka sadar da zumunta kuma ka yi yayi sunna. Duk wanda yake iya ya yanka cikin wannan ran sallah gaskiya sai ya yi yankan layya. Kuma in dai mutum yana da hali gaskiya wajibi ne ma a kan shi ya yi yanka layyan nan. Qur'ani yana cewa wasu kurla fi ayyamin ma'lumat wal fajr wal layalin ashir. Ayoyi da yawa sun zo akan wannan kwanaki goma nan, kuma akwai hadisai ma mun karanta muku. Kuma yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam tis'a min zulhijja kama ja fi ba'di ummahatim. Kenan kwanaki tara nan yana azumi banda ran sallah. Kuma kwanaki goma nan gaskiya tun ranar farko mutum kar ya yi aski, kar ya riya gashin shi, ko na ina na hamata ne, ko na bayan shi, ko na gaban shi, ko na sama, ko gashin baki, ko gemu, ko baya rage, ko ba so a yanke harce. Kuma mata ba so a su yi kitso, su yi ado akan gashi, su rage gashin nan, ko wani gumba babba su gyara fuskar nasu su ce za su fita wani gwarin su butan. Wannan duka an hana kwanaki goma nan. Kenan abubuwan da aka hana su ma waɗannan ne. Kenan ku yi hattara da kwanaki goma nan. Kuma za mu muku bayani akan layya. Yau akan layya gaskiya ana so a yi layya da rago mai kitse da yawa, mai zaƙi. Kenan an dafa ma za ka ji daɗi, ko an gasa ko da yaushe yahi a yi da rago. Amma wanda suke haji an yi so mai nama mai yawa, kamar su yi da raƙumi da shanu. Amma a wajen haji gaskiya an yi so da yadda na faɗi da rago. Kuma ragon nan ana yi shi a tumkiya ko awaki ko bunsuru. Sun yi da mutum ya yi shi a shanu ko wannan ko a raƙuma. Ya zamanto in babu ne za ka yi, amma ragon ya yi yadda muka faɗi. Kuma ya zamanto rago guda mutum zai yanka, ko biyu ko nawa ne dai, ya zamanto ba a taru a sayi rago a yanka. Amma mutum yana iya yanka rago guda da ya ce na shi da iyalin shi ne, amma ba a gama kuɗi a sayi raguna don a sayi rago guda don ya zama na mutum biyu. A'a, sai dai in raƙumi ne ko sa ne, mutane suna iya su gama kuɗi kamar mutum biyu ko uku, har hudu ko shidda ko bakwai, kar ya wuce mutum bakwai. Ko saniya ko raƙumi ana iya gama sai, amma ban da raguna. Kuma annabi Muhammadu yana yanka ko da yaushe rago mai kitse mai guda biyu, sai ce guda na iyalin shi ne da nashi, kuma gudan na al'umman shi ne duka. Kenan kaga in rago ne gaskiya mutum ya saye da kanshi, ko mace ma in tana da hali ta saye da kanta ta yi layyanta. Kuma ana so mutum ya yanka layyan shi da kanshi. In ba zai yiwu ba ne, ba wani ya yanka, ko mace ma in tana iya ta yanka da kanta, babu komi. Kuma in an yankan nan cikin kashi uku, gaskiya kashi guda kaɗan kinshi ya kamata a yi sadaka da su. Kuma ba a sai da naman layya, ba a sai da kanun, ba a sai da komi na ragon layya da aka yanka. Kenan kagaran idi kuma kafin a yi sallah ba a yanka shi sai bayan an yi idi. Unguwan da kake, in akwai masallacin aka yi idi, in aka sauka liman in yankan shi, sai daga baya kuma ku zo gidajen ku. In liman bai da shi ma wannan babu laifi, in bai da halin yanka, bayan an watse kowa sai tunda an kare sallah sai ya yanka a gida bayan an kare idin unguwanku. Kenan kuma in za ta yi idin nan, takbir kin nan ake, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kuma ana so mutum ya waye ta yin shi cikin kwana goma nan. Kuma in aka je limamin in ya zo
sai a ta da sallah kabu a yi hutuba, kuma hutuban nan zaman sallah biyu ne. In aka kare sallan nan ka tsaya ka ci hutuban nan kafin a kare, karka rage ladanka. Kenan dole ne ka tsaya ka yi, kuma liman yi takbira tul ihram dukan ku kuma sai ku daga hannun ku yi takbiratul ihram. Sauran takbirorin nan guda bakwai na raka duka baka daga hannunka. Kuma lokacin raka na biyu in aka tashi Allahu akbar, kowa ya daga hannun shi, so ɗaya ake daga hannu, sauran hannun kama za ka yi ka tsaya, sai ka ce Allahu akbar Allahu akbar, ka kama kirjinka da hannun, ba a daga ko da yaushe, so guda ake. Raka na fari guda, raka na biyu haka guda. Aka sallame kuma a tsaya saurari hutuba guda biyu na liman yake faɗi. Kuma ya kamata hutuban nan a yi shi a lokacin da kasan abin da ya sa gaba, matsalolin nan da abubuwan da zai zo na alheri da rashin alheri, kuma addu'o'i za a yi, haka ne ya kamata. Kuma za a tafi gida sai a yi takbira kinna Allahu akbar, kuma a yi kwana 3 bayan sallah. Gaskiya a yawaita yin takbira kinnan kowane sallah sai a yi shi. Kenan kaga haka ne yanda ake. Kuma akwai ragunan da ba a so a yi layya da su, gaskiya ragon da bai da lahiya. Kenan rashin lahiyan abu da yawa ne, ko kunne a cire, ko dindimi yake, ko babu ido. Kenan kaga rashin idon nan bai yaye ya samu ya ci da kyau, kuma ko kafa a karye shi ma bai yaye ya tayi ya nemo ya ci. Kenan kaga wannan duka ba a so. Ko koho a cire, ba karamin koho ba, mai koho a cire. Ko hakoran shi wani abu ya ji mishi ciwo ya faɗi, shi ma ba so. In ba na tsufa ba ne, in na tsufa ne wannan asali ne, wannan babu komai. Kenan kaga layya abubuwan da in wani cikin shi ne ma ragon da kana gani bai da lafiya, duka ko ina ne, in dai wani abu ya karye ko wani abu ya ji mishi ciwo kwarai, ba so a yanka da shi, a layya da shi. Kenan waɗannan ne abin da ya kamata mutum ya sayi raguna yadda muka faɗi, wanda ya kamata shine ya dace, ba waɗanda bai da lahiya ba, ko a karere ko makaho ko wani abu. Yauwa akwai wani bawan Allah mai suna Umaru Iko ya tambaya ya ce ana iya ba ma zakka dan uwa ɗaya uba ɗaya, kowa ana iya ba shi zakka, banda mutanen da Allah ya hana, kaman matarka, tunda nauyin a bisan ka yake, kai kake shi da ta kake shayar da, ko tana da arziki ko bata da arziki, baka iya ka bata zakka. Ko ka iyayenka in suna da arziki, kenan su bisa ciki wanda ya kamata a ba su zakka. Kuma in ba su da hali, kenan dole ne ka ciyar da su, tunda kana ciyar da su kenan baka iya ka ba su. Kuma yaranka kafin su girma baka iya ka ba su zakka, tunda kai ne a zaman ka ne suke, kai kake ci da su, shi wanda kake ci da. Amma yan uwa wannan kana iya ka ba su in dai suna ciki, wanda guda 8 kin nan Qur'ani yana cewa a ba su zakka. Inna sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal muwallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah. Wannan guda 8 kin nan ko bashi ne suke da diyawa, ko masakin ne yan uwan naka, ko fakir ne, ko wani abu ne matsala gare su, dan ka fita su cikin kunci, ko abubuwa ne wanda 8 kin nan in suna ciki kana iya ka ba su zakka in ba su da hali. Kenan kuma na biyu, malam Bala ya tambaya ya ce ya tabbata namijin ya rasu in ya bar yara maza da mata, ya ce namiji sai dauki kashi 2 cikin gadon, mata sai su. Haka ne ko mace uwa ta rasu ma in ta bar yara da mata, duka haka ne, duk ɗaya ne, kamar namiji ya rasu ko na mace, duka ɗaya ne gadon da wanda za su gada. Lizzakari mitul hazzul unsayni ne. Kenan namiji ka dauki kashi 2, mace ka dauki kashi guda. Kai wajen zakka, wajen miras kai, gaskiya ko da yaushe ne ma miji da mace daban suke, sai dai a guri guda ne, in jin sikinsu guda ne, kamar mutane guda biyu ne yan uwa na wajen uwa. Kamar mutum ya rasu ya bar yan uwan shi daga wajen uwa kadai, ba uwarsu dai uba su dai ba uban su dai bane, uwarsu dai kadai guda. Kenan anan
ba bambanta miji da mace. In mutum mace ɗaya ce ko namiji sudusu za a bata, kenan cikin kashi shida guda za a bada. In su biyu ne sulusani za a basu, kenan cikin kashi uku guda biyu za a basu. Tunda ƙur'ani yana ce dan uwa namiji ne ko mace ta wajen uwa, ƙur'ani yana cewa wa in kana rajulun yuratu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhu wa li kulli wahidin minhum sudus fa in kana kasara min zalika wa hum shuraka fi thuluth. Kaga yanda ya faɗi kenan sulusi ne za su ɗauka kai ba sulusai ne bane, sulusi guda ne za su ɗauka su biyun, kenan cikin uku guda za su ɗauka. In mutum fiye da ɗaya ne na yi gaga na ce sulusani a sulusu guda ne, kenan cikin uku ne guda za su ɗauka. In su biyu ne yan uwa daga wajen uwa mace ce ko namiji ne, kuma ba a raba nan namiji da mace duka ɗaya ne za su ɗauka. In suka ɗauki sudus, in ya ɗauki sudus shi kadai ne, in suka ɗauki sudus sai su raba shi sau biyu. In su biyu ne, in su uku ne sai su raba shi sau uku, yadda ƙur'ani yake faɗi. Kenan wassalam, kuma sai na gaba.